Yagwa to madalla. A babban makasurin da ya sana tara ku a wannan fada ta mai albarka. Gaskiya ne. Farai kuwa. Akwai abubuwa da suke faruwa a wannan gari. Kuma lamarin ya shafi abin kunya. Da duk garin nan ya riga ya gama ɗauka. Da haka akwai bayan Allah na gayyata da su abin da ya faru da su za su zo fadin nan. Kuma za su zo za a yi bincike. Dan ba za a amince da irin wannan abin a gari na ba. Ba zai yiwu ba. Farai kuwa ba zai yiwu ba. Duba gari? Ina gari? Ranka shi daɗe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe. Hajiya ta mani? Na'am. Sannan ku da zuwa? Yawa. To madalla. Madalla. Me yawa? Bacin rai. Shi ne ai nace dama yanzu za ku zo. To, ga mu nan mun zo ranka ya. To, me ke faruwa? Wani mummunan al'amari ne ya faru da ƴata. To, Ai sai ku yi ta addu'a ko? Ga sanan yarinya ta ciki ne dauke da ita a cikinta. Na tambayi ta faɗa min waye mata ta ki ta faɗa min. Shine nan zo ko Allah zai sa ta faɗa a gaban shi ga gaban sa ga san. kuma ya? Ciki. Wannan lamari ne mai girma, wannan lamari ne mai girma. Ga sanan ta faɗa maka waye ya mata cikin nan. Ai wannan family issue ne. A gida ya kamata ku yi wannan magana. Ai tun da kama idan gari. Ya za a yi mutum a cutar da shi? Ya za ya kawo min ƙara? Duba gari? Ya za a kawo min ƙara? Ki buɗe baki ki A kawo mai gari ƙara ka ce a je a yi a family house? Ke, da daga nan. Za ka yi? Faɗa kowaye. Wannan ƙaramar yarinya wanda X. Ga sanan. Wannan ne ko shekara 13 ta kai. Ya kamata a bata dama a hankali ta yi bayani dalla-dalla yadda za a saboda karamin yaro ba a musamman mace mai rauni irin wannan. Sai Bai ta kamata faɗa a waye ce mata cikin nan yau sai ta faɗa. ina da shawara. Dan gidan waye ya miki ciki? Ina da shawara, ina da magana. Ranka shi daɗi ya kamata a bata dama a bi ta a hankali dalla-dalla yadda za ta yi magani su bayani salin kalin. Masara idan ta je wuta da kanta zaki sana gaskiya ne. Kwarai kuwa. Ta haka masara ta je wuta da kanta take bayani. A wai dama abin nuni a nan shi yaro ba a mai tilas, aka tilasta shi sai faɗi abin da ba haka ba ne, kuma musamman mace irin wannan gara abin Idan gari idan gari ya kare kana yawan surutu da tara tsaye a fada. Ke dawo nan. Dawo tsakiya nan. Dawo nan. Dawo ne gari ya ganke da kyau. Yara sai rishin ji. Yara. ranka shi daɗi. Ina jin sami. Ga nan illa bai. Ina dambu. Ga da. Daɗi. Allah ta miki sarki. Dambu. Ranka ya daɗi. Jin sami. Ku je ku ɗauko abin da muke horo. Abin horo. A zo a mata horo da kanta za ta bayani. Kun sami. Jin sami. Ku tashi. An umarce ku. Ɗauko idan gari. An umarce ku tashi. Dambu. Fada tana godiya ranka daɗi. To bari ya zo. Dukan mace irin wannan ranka shi daɗe bai kamata a ce yarinya karama kaman wannan a zo a ce za a mata duka irin wannan. Yabba ya jin sami. Buɗe baki ki gaya mata. Ce motsa baki idan ga na ga idan gari ya miƙe ne. Dama ba ta faɗa ko? Ta faɗa gara ta faɗa din. Sai fada. Bayan Ni fada walaki. jin sami ne kenan. Allah ta miki ranka daɗi. Amin amin. Yawa an bashe ka dambu. Allah ƙara wani. Ba komai dambu. Wannan abu